Alhamdulillah, nan ne da kuke gani muna on site na yar baiwa kenan. Ga ainihin ita yar baiwa da kanta. Malama ya sunanki? Aisha, wadda ta fito kenan a yar baiwa. Sai wannan da kuka ga tana ta sarban tuwo Ramlat kenan. Malama ya sunanki? Ya sunanki? Sama. To malama Ramlat, wannan da kuke gani shine ya fito a dan sholi a fim din da muke shooting yar baiwa. Malam ya sunanka? Sunana Shamsuddin ko? Ga maman Maryam mai abincin location dinmu tana karrama abinci. Ga cameraman dinmu wato Oga Amalo kenan da Digamos, shi ma dai dan shaye-shaye ne a wannan business na yar baiwa. Ga wannan makeup dinmu kenan. Malama ya sunanki? Zainab. Wannan shine babban sound din mu Cinedu wanda aka dauko daga Enugu kenan. Wannan Kana Baro ga producer YouTube dan arziki bai CV da kuke gani mai gidan CV. Sannan ga Chamo shine ciyaman a wannan film na yar baiwa. Ga wannan shine continuity. Malam ya sunanka? Yawwa, wannan dai shine ya fito wanda ya fi kowa rashin ji. Ya sunan ka malam? Yawwa, ga best director nan Mamoze, kamar yadda kuke gani. Ga Afton nan an hada shi da tuwo, shi ma yana dan tabawa.